Ku yi subscribe wannan account din domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka a cikin YouTube. Tuna ka zo to mutane ku dauka. Allah waye kai? Waye ka tana kudan ka? Ubanka. Wa ubanka. Kana ganin mu hanya ka zo ka tsaya mana. Ubanka. Eh? Adare da kai. Wannan yaron karami ba za ku casa mun shi ba? Kai da zo da. Ba za ku maganta mun shi ba? Wani amfani mu ba za ku maganta mun shi ba? Wallahi sai na yi magana za a ki bige ni kuma sannan ko hakuri baki kana da ka zo ka gama hanya da ke ni to kuma kai aljani ne sai na yi maganin ka sai mun maganta ka san ni yar gidan wace ce zan ma ki san ni dan waye zan yi magani ko ko waye uban za a ta haka ya ne wannan kan waye na ne wala ka mai wala da kuma kai saboda tsabar ta zo ta shiga maka dawo ta shiga maka dawo wallahi bari ga yau idan kuka yadda idan kuka saki yarinyar nan Aisha ta zo gidan da wani dan kwarza ne ko ya yake gaba ɗayan ku sai da nake sosai sai ku ya baci wallahi saboda tsabar hauka wato ƴar za ku baro ke da shi sai an kashe mu ita kenan aljani tana da ka ƴar za ku baro mu sai an kashe mu ita kenan kuke nufi ko kaya ba za ku yi zaɓen ma mutuwa za ya mutu wallahi tallahi na gaya maka aljanin nan wata kutufal da ya yi min da na makale a sama sai da ne awa 3 ga jimare da ya rike to kuma ina stamina ka kai na ce ina stamina ka kana cikin gajimar awa 3 a sama ba za ka iya dawowa da elbo ka zo ka daki wayan sama me za a ciki wallahi ranka da ɗaya ko da ya biyo ni wallahi ba ka ce mutum ɗaya ne ya biyo ni ba yadda ka san za a tafi yaƙi to sai aka yi yaya me ya amfani girjinka me ya amfani girjinka me ya amfani girjinka da na zo nan cikin gidan nan to bari gaya muku ina kula da jiya da kyau ko yarinyar nan kwarzanin ya same ta ko yaya ni da ku kai ka musu ni na taimake ta kai musu wace me ya faru ba zuwa da ni suka yi wani yaro karami da ba yaro suka yi mun bari ba fa yaro bane aljani ne ya ba dan adam mutum kai wani yaro aljani ƙarya ta muka ƙarya ta muka a'a amma ba yaro bane ba ki kalla haɓa su ba wallahi aljani ne kamar ki shikenan naji tun da mun dauka zama haka ne kun ga kuma tun ko nace kun kuma tun ko da wannan ya ba su kamu ku cika wannan ya ba su wannan ne da gudu ta cuta wannan ya hauka ne kashe mun yarinya za a yi ke ga aljani da kake da haka da kuma dubunka da haka da kuma dubunka haka ba ku ta kuje abin da ke zama nake biyan kuke saboda tsabar hauka ko wallahi aljani ne kamar ki koyi da kai ki tsoron kauce shi banza kawai katon banza kawai wayo kawai Aisha yaro ne fa karami haka dadi fa ina fata dai ba dai wani abu dai ko la ilaha illallah to kin ga zo zauna me haka waye kai me amfani ku a nan gurin na fuska
Ni zaka alba? Zaka yi mu bayani ka ce jaddu ya ce kar ka san ya fara aiki. Sai shiru shaka tafi kawai. Tura ka dan mu saki bom. Allah da ya sake sai in dalla miki bulu. Ba za ka rufe mu baki a nan gurin ba? Kai ka ja mutum. Kai sai ke banza ne. Kai. I will shoot you. I'll senior you. Who is the master? Who I am the master. I am the master. No. I will slap you. You slap you. Don't tell me nothing. Don't shoot me, Dada. Baba. Kada kore min. Ƙara na kawo. Ƙaran wannan mara kunyar ɗan kan na kawo maka. To, yabba, ka je gurin da nake so. In dai akan wannan ne nan da wata biyu zan iya jiransa zan yi rigima a gida. Kina to. Ke! Allah ki zo mu tafi. Wannan tumatir ɗin kike saurara kamun a san shi mu aka sani. Wannan kaninki ne ko ɗanki ne na fadi? Kai saurayi. Wannan ne? An kira mai waya. Daɗi. Mai da yake da nama. Allah ya karga moga harawa. Ba mai cikin ɗige ka zai gaiki ci. Abu da ya sa waka ta daɗi, ta wasan dai abu daɗi. Daɗi shi ne daɗi, wahala ba daɗi. Allah. Ke juya, ke taka. Ina son baka mai ɗan manyan idanuwa masu diga-digai. Ba ma irin matan aure sun fi sirri. Shikenan ku tashi mu ba mu. Ba da gishiri in ba ka manta za a yau. Da za ka kama mana mutane tana da mana kudari. What is 200,000? Madurguji. Madurguji na shi Big Bros. Big Bros. Saurara. Dan yaro zai magana. Ye, to kai, sama. Cakwala daɗi, ke daga ni zai ki. To kai, Allah la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sama. Wane rago da rigar saki. Idan ka ji wani baban za Na gode Alhaji, Allah ya saka da kai. Na gode. Akan aiki ko? Dama ina son mu tsaya a nan. Domin gaya ma sharaɗa yana da dokoki na. A harkar nan tawa na ga wuri yayi na yadda zan ma aiki. Amma kuma ba na son a shigar man aiki. Na fahimta. Ba na son katsalanda. Na gane. Zan kafa na'urori na a gidan nan barkata kaf da abin da zai shigo da abin da zai fito da zan sani. Idan mutum ya yarda ya shigo min aiki na to zai shigo wa rayuwarsa. To shi kenan. Na fahimta. Ainihin abin da nake bukata kenan. Ita wannan ƴata wasu nan Aisha. Abin da nake so ka ɗauki duk tsarin da zaka yi. Duk abin da ka san zaka yi
na sha'anin kokarin kare lafiyar da shige da fice da komai na bodyguard to kawai kai wannan na baka ko na baka na ba an yi shi kenan yanzu sai mutum na ma daki na kabo ni ban da wani masauki illa kawai gurin da za a je na ƙurorina nan ne ƙurina to yawwa to yayi kyau duk ba wani wannan ban da wani masauki to shi kenan to yayi kyau na gode kwarai a yi aiki yadda ya kamata to gaskiya ne babu shakka yanzu za a yi aiki da rai da ake so kenan ba shakka to kawai ka bar nan aiki suna ciki yarinyan ba baka ji na ce sun yarinya in ji kata yaya ne kai magana nike mutum ne dai ko aljan a'a menene gidan ɗana ka ce me ka ne gidan ɗana ne kuma ga kuma jikoki na gida to ai ba ki a cikin shaddol na zuwa gurinta ban ganki a list ba menene list na ce jika ta na zo in duba sorry mama ba ki a cikin wanda za su zo wajenta ba na ciki ba ki a ciki ba na ciki da Allah mama me zan gani yau mama out ni da ɗana out I say out Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wai kai wane ne daga ina kake? Do you know bodyguard? Menene bodyguard? Do you know bodyguard? Look. Aisha. Mama. Out, mama. Aisha. Mama out. I say out, mama. Mama out. Out. Get out! Hello Alhaji. Barka dai. Lafiya na. Na da na. A me fa? Duk abin da aka gaya ma na yi aiki na ne. Kuma kakkamanta Alhaji. Mun yi yarjejeniya da kai cewar yadda aka gaya ma haka. Kin ga yaro? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko ba musulmi bane ku? Ai kai din ne ba mu sani ba ko shi. Stop. Take time. Take time. I say stop. Take time. So yanzu kowa ya gabatar min da kansa in ji aikin shi a gidan nan in ji kuma kowa ya tsaya ya aikin shi. So name aikinka. My name? Yes. Matawalli. Matawalli Murad. To start. Work. Ni ne sarkin gida, ni nake kula da komai na gidan nan. Sai na ga dama a shiga, sai na ga dama a fita. Masinja. Mr. Man, your name? Abdullahi. Look! Your name? Abdullahi. Big name. Abdullahi. Walk.
Ni ne nake wanke ma Alhaji da Hajiya kaya. Okay. Washman. Okay. Madam. Your name? Hajara. Hajara. Aikinki. Ne yar aiki ne a gidan nan. Me? Dafa abinci sannan da kula da cikin gida. Hajara. Look. Duran da gidan nan na shi da datti. Ko aka nemi abinci aka rasa. Hajara ba ki daɗi ba. Do you hear me? Do you hear me? Duran ka gidan da datti. Ba ka nemi abinci aka rasa. Tattai. Me gadi. Ba me gadi suna na matawalli. Me gadi. Matawalli. Look. Ka da ki matawalli. Okay. Za ka ƙara dukansa kuma ka daka. Ai ba wancan matawalli ba ne. Tsohonku, na zo ne in maka shaidi, in ja kunne. Ka daina shiga harkata. Kana zuwa kana gaya kwastomomi na kana musu wasu maganganu marasa daɗi. Ba na so. Idan ba za ka daina baran ka zai baci. Alhaji. Dariyan ka ana ba dariya na ma dariya. Dariyan ka ana ba dariya na ma dariya. Alhaji bari gaya maka. Duk abun da kana takama da shi ba abun da mai takama da shi a kasan. Alhaji. Idan kana takama da kuɗi, ina da kuɗi. Idan kana takama da mota, ina da motoci. Idan kana takama da companies, ina da companies. Idan kana takama da gidaje, ina da gidaje. Idan kana takama da mata, ina da mata, ina da karuwai kuma. Me za ka gwada ni? Kana iska ne. Ji ka gama bayanin ka. Ka ji ko? Duk abin da kake takama da shi, ni ma ina da shi. Banda karuwan Alhaji. Karuwai sai dan iska. Ka sani ma? Karuwai sai dan iska. Ina da mata da yawa. Fiye ya fi naka yawa. To ya dai rage naka, kuma na gaya maka. Amma duk wannan abin da ka faɗa, na ji abin da ka ce. Amma kar ka manta, nan garinmu ne. This is my territory. Ka bi na hankali. Alhaji, nan garinmu ne. Nan Nigeria. Kana da kamfani a Enugu. Ina da kamfani a Enugu. Kana da kamfani a Kano. Ina da kamfani a Kano. Kana da kamfani a Onitsha. Ina da kamfani a Onitsha. Kana da kamfani a Katsina. Ina da kamfani a Katsina. Duk da kana takama da shi, ina takama da shi. Abu da in kana yi shaye-shaye, ni kullum da safe sai na sha gogoro 2 showers na fita a gida. Wai ke shaye-shaye. Akwai alama, kana shaye-shaye ba. Wato koko ka yankali ba.
hankali da ba kai hankali fa ina ga maka ba ina da kudi zan hankali kai hankali fa ina da kudi na kai zan hankali idan ka nuna ya sa dai ka nuna to shikenan ne to shikenan ogorongodo okay nana ya baka ofabia dio zonzoro afanna dia makaka tuku ofo zonzoro me ina ruwa da wani abaka ba ruwa da wani abakan ka na dai ga maka wallahi ka ba hankali sarauta ne ina ruwa da ita na ga maka dai kake ka da shi hankali idan baka dena ba kuma za ka abin da zai biyo ba me zaka yi na ga maka you can't do more than that right to ka saurare ni kuma bari ga maka mutane mu na cewa ake mu na ko mu na zuro ba abin da za ku zuro in ka mi wace kalmar ka ba abin da za ku zuro anan nan na ga ma garin mu ne ka bi na hankali nan garin ku nan garin ku to amma Najeriya ko garin ku ne garin mu ne zan iya takara gwamna kan anan wallahi anan wallahi anan baka da hankali baka da hankali baka da hankali na ga ma baka da hankali to shikenan zamu gani to shikenan kasuwa ne to mu zuba ni da kai madu da kai to mu zuba ni da kai madu da kai mu zuba ni da kai ya baka ga mini aka bada mu abu da kai cana jiya ya baka magana cana dan me zama ka magana cana kai magana cana mana cana garin ku ne dan me zama ka magana cana garin ku ne shi garin yawa abin da na so ka bari kenan cana ba garin mu ba amma garin mu za ka yi magana ko to nan ka san mu kenan to a Kano ko a Katsina ko a Sokoto to zan je kuma Abia zan yi maka wannan magana in dai baka daina ba zan je Enugu zan maka wannan magana duka Najeriya ne kuma zan dauki mataki akan ka ka dauki ba ka dauki takalmi ka saurare ni ka dara kada ka saurara ai aka ji sarautar ku dagin din kwakwa ba anan ake yin ta ba iya this damage this damage so don't damage finish sir we dey talk sorry sir dan iya kowane da aka tashi ya to sai a ce ni da yi dama Najeriya wannan rana and you will see sa amma ya ci mutuncinka ba ne na ci mutuncinka shi wannan alaji ina da mutunci alaji na da mutunci ba kana alaji na da mutunci ko na da mutunci to sa duk abin da nake ka sani ba rubuta nake ba sa to ka rubuta amma kana ka rubuta mutunci alaji ana ka taki ta ba rubuta ne ba ya ci ma mutunci ya ci mutunci na da hannu ci ko da cokali da dan yatsa wannan ya sa ne ma na nuna mishi na ci na shi mutunci taki ta ka rubuta ci alaji shikenan abuka sa excuse sa Ci ya nuna ba nan ne wajen ka ba. Ba nan ne wuri na ba? Ba wajen ka. Open boot. Samu shabu. Sai ka bari nan sa. Ka ba ku mu shabu. Ko shi da mu ko ta. Aisha kuma? Tambayar ki nake yi. Ban ganta ba. Kamar ya baki ganta ba. Yanzu ke kina cikin gidan nan. Aisha ta kama ta sa kafa ta fice daga cikin gidan nan ke kuma shikenan kurki shikenan kin shiru kenan ba kenan ba ki mata magana ba. To ni ranka dade na isa mata magana ka san halin Aisha ba magana za ta ji ba. To shikenan da shi. Jiki kuma ji aiki. To ni abin da ke bani mamaki waya zai a ce duk gaba ɗaya kuna cikin gidan nan kuna gadan kuna tsaron lafiyar yarinyar nan a ce wai ta fita ba wanda ya ci saboda me ya faɗa ku da nake biyan ku kenan a banza zan ga biyan ku kenan shikenan haka nan da ba albashin dinga baku amma da sai ku riga kare mu lafiyar yarinyar nan har yarinyar ta kama ta fita daga cikin gidan nan gaba ɗaya kuma wanda ya sani saboda me kana la kuma karfe mai kika mushu tsawon banka din nan ba nawa biyan ne da harka ce ba za ka yi dawo da ita ba ko da kafa ne ba za ka dawo da ita ba haka ake yi musamman kai da kai abin da nake so da ku in sani tukuna daga wajen ku menene ya faru yarinya ta a garin ta fita ku sani ba bai sa ku bi ta ba na burske yes ya ma kai so no the time in my way to toilet I'm here to gudawa that is the reason why they are not happening gaskiya ne and that time zaka ci ubanka ina gaya maka that time zaka ci ubanka sa at that time I'll give you sorry at that time menene faru ni a lokacin kawai ina sauraron a gama girki ne ba zan iya tafa ba komai ba to shikenan wato ka zo ka ci abinci ka kama kai kwanciyar ka shine abin da kake nufi ko ka ci abinci ka kama kai kwanciyar ka ko kai da ta dan baki dajiya da girman ka na banda kai da ka dan baki dajiya da zan mare ka wallahi kai ne alhaji na ce kai ne alhaji kai mishi ruwa wallahi zan mare ka to gaba ɗayan ku
duk gaba ɗayan ku ba wanda zai taka ya fita ko nan da gate din nan kulle ku zan yi a cikin gidan nan har sai yarinyar ta dawo in kuma yarinyar nan ba ta dawo ba to gaba ɗayan ku sai na daure gaba ɗayan ku sai na daure ku na ga mu kada da ku ci cikakken ba mu ci kuwa sorry sir amma ba ku ci kwata da aka rubuta kunna na ba ku da cewa ba malafin ku bane tukun ai akwai wanda yake gida sa a kore ni daga gida ina me kore ni daga aikin tunda an gane da tasowa za ka kai na a kore ni kai mishi ruba tasowa za ka yi zo nan zo nan rabbi Allah ta'ala zo nan ka bare da nan ka bare da nan tashi kai mishi ruba kai tashi me ya faru ya aka yarinya ta fita cikin gidan nan kana get me ya faru Alhaji ka san kyakka akwai tsalle Alhaji lokacin da na tara za ta fita na ce ba za ta fita ba ta zare mun idanu ta haka da na tare kawai gani ne kayan tsalle ta ina ma ta fita dan saka ma bari kariya kake ina da zuwa tukuna na fahimta wato kamar ne jaki can ko wani sama ba wato yata ta gaje tana yin tsalle abin da kake nufi kenan kamar ne wanda na gidan jaki can da ta tsalle wallahi kake yi da ga ba wallahi kake yi to gaba ɗayan har kai mai gadi gaba ɗayan har wanda ya fito daga nan cikin gidan tukunna idan ba ta dawo ba to duk gaba ɗayan ku nan ba mai fita Alhaji ka kore ni daga aikin tunda na Alhaji ka kore ni daga aikin Alhaji ka kore ni kai ban dan iska ne kai kamata ya ce kana bugun safara dan ubanka kai ka koma can ka kun san cewa ni ne nake gadin yau aka da ka tare a cikin ya zaka ce ba wanda zai fita babban mai laifi mai kama da bula wallahi ba za ka fita kai kuma da kanka ka dinga daga safara ka safara wa ai ba ta ba Daudu ba gona Daudu ne ni nonsense deceptive banza ne ba ku ce nake ba wallahi na daga ku maka ku da kasa ya kake na ce an ganta ke aisha zo me ya ne ke da sama tuntun ne ya wani mai ne ta gaci yana ta kama daga ina ke tukuna ina kika ce na je bikin kawata ne to kuma ki tafi bikin kawai sai ki kama ki tafi ke kadai ina masu kula da lafiyar ki na dauki mutane ina ba su albashi a banza ki nazar da biyan su kenan ke kama ki tafi ki basu haka ke yi dadi takura da suke to ba ga sa kwai ba Aisha yanzu ke biki san cewa makiyana abin da suke so su gani ba kenan suna so su gani ke kadai akan hanya ki kama ki tafi so suke su cutar da ke ne suka kuma ne mai su cutar da ni kenan ke abin da ke bukata kenan ranki wallahi ba na san irin wannan kada ki sake irin wannan wallahi kada sake fita ko nan da sake ki sake fita ba tare da masu kula lafiyar ki ba haka ake yi wallahi ba na so ke Aisha kin ga haba Aisha ba me yana wani kuka kuma a ciki kwata da hankalinki kin ji ko ki daina kuka da Allah haba amma duk Allah ne abin da nake so Aisha daga yanzu duk inda zaki je ko nan da can ne a dan tafi da su wanda masu kula lafiya take ai ba wani abu bane kin gane ko shikenan Aisha shikenan ya hawo jeki dan huta kin ji ko jeki lokacin da zuciya na ya yi ruwa zafi ina tashi kai ma na tashi daga kana mutu a sama to sauran ka ya ɓaci an ma na ɓaci ko ni ogorongolo ka yi nana di abara ka ofadia di ozozoro ofanisha kariyan ki walai sarkin hausawa yamuri da na kariyan mutum walai ni àti àjáde ní àná kariyan ki walai dúró da àjáde ní àlàjẹ na cikin rigima if I catch one alaji, if I catch alaji, nakam alaji,
I will squeeze Alhaji. Zan yi kasa Alhaji. Sai na shi kuma buga. Sai na shi kuma buruba mu agun. Excuse sir. Yanzu in shigar da wannan zagin da kai gaba da. Ka shigar. To sa in ne zagi na rubuta ai kuma kai aka zaga. Akwai ne a shigi? Akwai ka. To zai shi kuma buruba Alhaji ke me I know the side minus me minus my right minus me minus. Sa akwai shawara suke sa. Ba ne da idea. I no get idea. Sa akwai idea mana. Wallahi akwai idea. Akwai idea. Reverse. Kana taba. Sorry. Sa sorry Allah I'm sorry. Reverse your hand. Kayaka. Reverse. Sa Alhaji akwai wata yarinya da yake bala'in so. Shi Alhaji din. Alhaji. Yaro. Mata me jemu ko mata me dan kuni. Mata me dan kuni ne? Sa mata me dan kunna mana sa. Shi ne ya kashin shi ba? To sa ya kamata a je a kamo ta. A kama shi. A kamo shi sa. Good idea. To amma idan an kama shi menene za mu yi da shi kuma? Sa wannan idea ce. A kama shi kimi kidnap. In kidnap na shi kawo shi nan gida. Abo shi nan. I kidnap din shi sa. Good idea. But amma idan an kama shi yaya kuma za mu yi da shi? Good idea. Sa wannan zan gaya ma ita ce plan A. Gaba kuma zan gaya ma plan B. Amma yanzu idan mun kama yarinya mun kawo shi nan. Yes sir. To menene kuma za mu yi da shi? Mun kamo shi sa. Sai mu je daure shi. Oye shi sa. Allah kara lafiya. Ku yi subscribing wannan account din domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka cikin YouTube.